Duniya labari. Labarinmu na yau zai duba labarin wani bature matafiyi ɗan yawon gano ƙasashe a kan teku mai suna James Cook. James Cook shahararren mai bincike ne ɗan ƙasar Ingila wanda ya suna a tarihin duniya saboda tafiye-tafiyensa a kan teku da yake da kuma yadda yake turmutsawa cikin ƙasa wato tsandaurinta domin ya gano sabbin yankuna. Cikin yankunan da ya gano a tarihi har da ƙasar New Zealand. An haifi James Cook a shekara ta 1728 wato 1728 a ƙauyen Marton a yankin Yorkshire na ƙasar Ingila. Ya taso a gida wato na matalauta, amma kuma don haka ya zama mai aiki da ƙwazo da tukuru. Tun yana yaro, James Cook ya nuna sha'awa ga ilimi da kuma tafiye-tafiye a kan teku, musamman cikin jiragen ruwa da ke tafiya zuwa ƙasashe masu nisa. Da ya girma ya shiga aikin jirgin ruwa inda ya koyi dabarun tuƙi, taswira da ilimin taurari da ake amfani da su wajen gano hanya a teku. Cikin shekarun 1750 wato 1750s, James Cook ya shiga rundunar sojin ruwa ta Ingila wato Royal Navy, inda ya nuna bajinta sosai da ƙwazo tukuru. Saboda hazaƙarsa aka ba shi dama ya jagoranci manyan tafiye-tafiye na gano yankuna da ba a sani ba a duniya, musamman a tekun Pacific. Tafiyar James Cook ta farko ita ce cikin shekara ta 1768, kuma Cook ɗin ya jagoranci jirgin ruwa mai girma na HMS Endeavour, inda aka tura shi domin nazarin wucewar tauraron Venus a yankin Tahiti. Bayan kammala aikin kimiyya, James Cook ya ci gaba da bincike inda ya zagaya har zuwa gabar ƙasar da ake kira New Zealand a yanzu, ya kuma tabbatar da cewa tsibiri ne ba wani ɓangare na ƙasa ba. Wato dai James Cook kenan ya gano yankin da ƙasar yanzu ta zama New Zealand, kuma tun daga wannan lokaci ya sanar da ƙasar Ingila yadda ya gano yankin, kuma turawan Ingila suka dinga zuwa yankin suna kama guri suna zaunawa har suka gina ƙasar ta New Zealand. Daga nan kuma James Cook ya isa gabar gabashin yankin Australia cikin shekara ta 1770, inda ya zana taswira ta yankin da turawa ba su san shi ba sosai a wancan lokaci. James Cook ya yi ƙoƙari ya rubuta komai da ya gani, daga halittun da ya haɗu da su zuwa al'adun mutanen yankunan da ya ziyarta. A tafiyarsa ta biyu daga shekara ta 1772 zuwa shekara ta 1175, Cook ya yi ƙoƙarin gano ko akwai wata babbar ƙasa a kudancin duniya wato Terra Australis. Ya kai har kusa da ƙanƙarar Antarctica, inda ya fuskanci matsanancin sanyi da haɗuran teku, amma bai ja da baya ba. A tafiyarsa ta uku cikin shekara ta 1776 wato 1776, James Cook ya nufi arewacin Pacific, inda a nan ma ya gano tsibirin Hawaii, wanda yanzu yake jiha ce guda a yankin Alaska, ko mu ce birni ne babba a yankin jihar Alaska da ke ƙasar Amurka yanzu. A Hawaii, James Cook ya fara samun kyakkyawar tarba daga mutanen yankin, waɗanda suka kalle shi a matsayin mutum mai daraja. Sai dai daga baya rikici ya barke tsakaninsa da mutanen yankin da sojojin Cook, wanda ya kai ga mutuwarsa a shekara ta 1779. Wato kenan James Cook, sakamakon shiga haɗarurruka da yawace-yawace na rashin tsoro, da ƙarshe da ya haɗu da ajalinsa a yankin Hawaii ɗin. James Cook ya rasu ne a Kelekwa Bay a yankin Hawaii da ke yankin jihar Alaska a ƙasar Amurka a yanzu, wanda a wancan lokacin yankuna ne wanda turawa ba su taɓa sanin su ba.
amma kuma sunan James Cook ya riga ya shiga tarihin duniya. Labaran tafiyoyinsa sun taimaka wajen faɗaɗa ilimin duniya game da taswirar teku, ƙasashen duniya da al'adun jama'a. Haka kuma rubuce-rubucensa sun taimaka wa masana tarihi, masu bincike da masu ilimin kimiyya. Duk da cewa tafiyarsa ta taimaka wa Ingila wajen faɗaɗa mulkinta, James Cook ya kasance mutum mai bin doka da ƙa'ida. Labarin James Cook ya nuna cewa bincike, jajircewa da sha'awar ilimi na iya sauya fahimtar bil'adama game da duniya. Har yau ana tuna James Cook a matsayin ɗaya daga cikin manyan masu binciken teku a tarihin duniya. Wannan shine labarinmu na James Cook, ɗan yawon buɗe ido, ɗan yawon gano ƙasashe, matafi ɗan ƙasar Ingila.